ina za mu sani, an dai turo mu daga makaranta project shi muka zo yi, muna neman yan uwanmu, zaman da ka ga mu nan muna jiran ɗan uwanmu ne. Na sani muke mafitar ina take, mun ɗauki maganar yaro ta makar mahaukaci. Ko kun san nan ina ne kuwa? Idan dutse gama a idan dutse, idan dutse gama a idan dutse.